rashin imani. Marigayyiya bahijja kenan, wadda ƙawarta ta yi wa yankan rago ko kuma ta caka mata wuƙa saboda saurayi a unguwar Maidile da ke jihar Kano. Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata. Amma me yasa akan saurayi har za a zo a kisan kai? A ce mace ta ɗau wuƙa ta caka ma 'yan uwarta mace? Ita ba kishiya ba, ita ba abokiyar zamanta ba, akan saurayi ta yi kisan kai. To kuma dai menene, Allah ya ji ƙan rai. Amma ita wannan yarinya dai wacce ce wannan kisan kai tana hannun hukuma, inda take sashin bincike da laifuffuka manya da ke hannun 'yan sanda na jihar Kano. Allah ya kiyaye mu da sharrin zuciya, Allah kuma ya ƙara mana imani. A ƙarshe dai kar mu manta dai mu danna subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku videos masu mahimmanci irin wannan. Mun gode. Kar a manta a danna ƙararrawar sanarwa kuma da kuma subscribe. Mun gode.